wai ya me yake faruwa da ni kare da cutawa da addu'a ga sai da ni ma ya zo Hajiya ba ma abinci flat ɗaya da Allah. Ne abinci ne sakwara akwai shinkafa akwai. To wanda da ya fi kowanne daɗi. wallahi ni komai ma aka kawo cizon ko in dai ana cin sa ko ma mai cizon Ayo kamar kawai. Sai addu'a. Na wada yan doma ba. Cokali biyu za a ba wata cokali guda biyu. cikin gurari kisani layin fari da zamto wani ne akan tsari abinda rayuwa take ta sanar da ni in babu ke zan zauce sai shi so ba shi da magani zai na bakar da gimanci ko a cikin taron mata zai assalamu alaikum hajiya aisha antun mu kuma maman suleiman abincin na akwai shi kuwa Abinci ya kare amma da wani abu da ya kusa nuna. to masha Allah bari dan zauna can magani assalamu alaikum oga gani ya ake ne wallahi kuma kun zo dan lafiya la wallahi to yanzu nan fa abincin nan fa wallahi yana kan wuta ba sauke ba kuma na kudin na fa zo maka yin wata ba ta yi ne bismillah na kogo ne wallahi na Kai ma idan za ka zo ka ɗauke mana nama ta kai sanin bismillah. ya hakuri yunwa nake ne ka ba mu ci abinci ba wallahi yunwa nake zizin ya Ni ban taɓa ganin mutum irin wannan. to ku ya hakuri Ba ya hankuri mana ma da ba ya hankuri mana yunwa ne ku ya hankuri don kara muku wani ne. wallahi tun da nake cin abinci a garin nan ban taɓa cin abinci in zo dai in samu abinci mai daɗin irin wannan ba a da Ni dai ba zan biya ba. Ya abinci ni fa ba zan biya ba. A ya hankuri. Sai ka cinye shi. Sai ka cinye. wallahi sai ka ci shi Kuma ka biya. Na abinci. Malam in ya da wata kawo wasu ni nan na tuna abokai na koki ba da ma ya kusa nuna. Ka zalunce mu ne. A kawo mu wasu ko a kawo mu namu wanda ka cinye. Allah ya muku albarka ubangiji Allah ya muku albarka wallahi Aliyu Sharma ne wanda kuka sani tun na baya labari na yar Abuja